gwamna mun gabatar mashi da wato takardan yabo da karramawa na jajircewa wurin kulawa da al'umman zabarmawa da dukkanin ma mutanen arewacin Najeriya da Sahel gaba daya. Wannan ya samu ne a dalilin jajircewa da yabo da yake samu daga mutane na yankin arewaci da dama, da wannan abu ya tabbatar mana. Muka taso takanas ta Kano da Kaduna, Abuja muka zo domin mu gabatar mashi da wannan a nan ban girma ba. Mai martaba, congratulations. Thank you. Yes. Yanzu kuma za mu buƙaci mai martaba sarki ya dan sa mana albarka da kuma wato nuna farin cikinsa da wannan al'amari da muka kawo tare da mu. To alhamdulillah ina godiya sosai da wanga mutunta ni da kun kai da daraja ni da abin da ban yi zato ba, kuma kun zo kuna yi min. Ina yi muku godiya sosai wadda Allah ya sa kun ka zo nan daga Abuja lahiya lau, kun ka same mu lahiya lau. Allah ya maishe ku gidajen ku lahiya lau. Kuma wannan kungiya da kuka kafa, muna fata Allah ya sa da mu da ku da mu duka shine sanadiyar keren mu. Allah ya tabbatar mana da alheri, kuma Allah ya kai wannan kungiya duk inda aka so abin musulunci ya kai ya tabbata. Allah ya kai wannan kungiya da wannan wurin. Jagororin da suke cikin gida da na waje, wayanda in Allah ya sa in sun kasa hannu abin zai ba da mamaki, zai ba da martaba. Allah ya sa su ma su shigo cikin wanga kungiya don su tallafa don abin shi mai kyau, abin da ake so. Ina yi muku godiya sosai. Na gode kuma da wanga girmama da kun ka bani da wanga abin da kuka kawo min. Na yi farin ciki sosai, kuma na gode muku sosai. Allah sa albarka. Na gode. Thank you. To an saurari mai martaba sarki Alhaji Umar Gwamna na washe sarkin Zabarmawa na yankin Lagos da ke kudancin Najeriya. A yanzu ina so in mika abin magana ga ita shugabar wannan kungiya domin ta dan sanya abin alkhairi da game da wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda aka sani, sunana Hajiya Balaraba M Goga, wanda aka fi sani da garkuwar marayu. To alhamdulillah wannan kungiya ta mai albarka ta GKM organization, kungiya ce wanda take tallafawa marayu masu bukata ta musamman, mata, matasa, kuma yaƙi da shaye-shaye da tallace-tallace. To alhamdulillah mun zaɓe shi mai girma gwamna a matsayin ɗaya daga cikin iyayen wannan kungiya ta mai albarka, a bisa irin gudunmuwa da yake bawa al'umma na wannan yanki, musamman yara matasa. To muna mashi addu'a Allah ya ubangiji ya kara mashi daukaka, Allah ya kara mashi nasara, Allah kuma ya kara mashi tsawon rai da lafiya da albarka. To na gode, Allah ya saka alheri. Amma ka faɗi sunanka ba da matsayinka. Bala Yusuf. Allah ya saka alheri. Amin. Allah ya saka alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Allah ya ja zamani. Amin. Allah ya ja zamani. Amin.